أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته jama'a masu sauraronmu muna yi maku barka da wannan rana na asabar. Muna addu'a muna roƙon Allah da dukkanin alkhairai wanda suke tare da wannan ranar, ya Allah Ubangiji ka sada mu da su, kuma muna addu'a muna roƙon Allah da dukkanin sharri wanda suke tare da wannan ranar, ya Allah Ubangiji ka kare mu daga gare su. Ya Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya dan darajar Sayyidina Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a, abin da muka zo maku da shi a wannan safiya na asabar shine sirrin dafa'i mai karfin gaske. Insha Allah tabaraka wa ta'ala, insha Allah idan kana amfani da wannan sirrin, duk wanda ya jefe ka ba zai yi tasiri a jikinka ba, kuma duk wani jifa ko shekara nawa yayi in dai yana cikin jikinka inda ya hana ka saket, ya hana ka samu ci gaba a rayuwa, insha Allah idan ka yi amfani da wannan sirrin, Allah Ubangiji zai lalata sihirin, sai ka dawo harkokinka yanayi kamar yadda kake so. Wani lokaci idan wadansu inda kana harkoki da kuma kana yin ciniki, rayuwa yana gara maka kamar yadda kake so, kuma sai wani lokaci yanzu kawai sai ka ga abubuwa ya tsaya cek, al'amura ya fara lalacewa, ya kasance jarinka ya fara yin baya, duk abin da ka taba sai ya lalace. Wani lokaci wallahi sihiri ne. Idan aka yi ma mutum wannan sihirin, shi ne yake dagula ma mutum al'amura. Amma insha Allah dafa'i ba wai abin da mutum idan ya yi amfani da sai ce tun da na yi amfani da wannan dafa'in shi ke na tsawon lokaci. Dafa'i ba a so ka matsaya ba ka amfani da dafa'i, ya kasance ko da yaushe kana cikin dafa'i, ba ko da yaushe ake yin jalabi ba. Idan mutum ya dage da dafa'i sosai, idan dafa'i ya ratsa ka, yana ƙara juyawa ya koma jalabin da yardan Allah. Don haka jama'a, a yi ƙoƙari a aikata wannan sirrin na dafa'i mai ƙarfin gaske da yardan Allah. Amma ba tare da ɓata lokaci ba, kafin mu je kin bayani yadda wannan sirrin mai albarkan yake, in dai wannan shine farko shigowarka wannan gidan namu mai albarka, da Allah a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryenmu ya dinga zo maku kai tsaye inda muka saka, kuma a yi mana liking, a yi mana sharing don mutane da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Yadda ake yin wannan sirrin shine kamar haka. Ana zuwa daji sai a sami fure tumfafiya. Shine kuke ganin nan. Idan aka samu fure tumfafiya, a dan same shi ya dan yawa sosai. Idan ya dan yawa, idan aka dau gida, sai a rubuta wannan ayan da kuke ganin nan. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qadimna ila ma amilu min amalin fajannahu habaham mansuran. Ana rubuta 111. Idan aka wanke shi, a wanke shi a cikin wani kwano ko roba mai kyau, sannan sai a je a doko wannan fure tumfafiya wanda muka samu. Ana soma wannan fure tumfafiya din a cikin wannan rubutun, ana shanya a rana. Ana diba, ana somawa cikin wannan rubutun, ana shanya a rana. Abin da ake so, ana so rubutun ya ratsa kowane fure tumfafiyar. Idan aka yi haka, idan aka shanya a rana, idan wannan furen ya bushe, sai a dake sosai, ya yi lukui-lukui sosai.
idan aka gama dake shi sai a sami turaren wardi, sai a juya turaren wardin a cikin wannan abin da aka dake din nan, sai a juya ciki. Idan aka juya sai a juya shi sosai domin ana so ya ratsa shi sosai, sai a gauraye shi. Idan aka yi a haɗa shi da juna inda zai haɗu, shi kenan sai ka dinga hayaki da shi kullum. Insha Allah in dai akwai sihiri a jikinka, da yardan Allah wannan sihirin sai ya karye. Kuma ka fi karfi in dai kana amfani da wannan sirrin. Duk wanda ya jefe ka sai dai jifan ya koma kansa, amma ba zai taɓa yin tasiri a jikinka ba da yardan Allah. Insha Allah a yi kokari a yi wannan aikin. Wani lokaci idan ka ga harkokin ka ya tsaya, kawai ka je ka nemo wannan ka yi wannan aikin. Insha Allah za ga hanya ya bude idan ka yi wannan aikin da yardan Allah. Allah Ubangiji ya ba mu sadi nasara, kuma Allah Ubangiji ya kare mu da karewarsa dan daraja sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Duk wani makiyamu Allah Ubangiji ya sa katangan karfi tsakanin mu da su dan daraja sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Anan muka kawo karshen bayanin wannan sirri mai albarka. In dai akwai abun da baka gane ko baka fahimta ba game da wannan sirrin, za iya tuntuba mu a kan number wayar mu ko a tura mana sako a kan WhatsApp number din mu. Kuma in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan nan mai albarka, da Allah a yi mana subscribe, a daina mana kararawa domin shirye-shirye mu ya dinga zo maku kai tsaye da muka saka. Kuma a yi mana liking, a yi mana sharing don mutane da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Allah Ubangiji ya ba mu sa'a da nasara dan daraja sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasirul haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wassalamun ala al-mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.